mutane bakwai da Allah zai lullube su ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi, mutane guda bakwai Allah zai lullube su a cikin inuwansa yawma la zilla illa zillu, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Al-imamul adil na farko shine shugaba mai adalci, wa shabun nasha'a fi ibadati rabbih, da matashi wanda ya tashi ya rayu cikin bautar ubangijinsa. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi, sannan da mutumin da zuciyarsa yake rataye a cikin masallaci, mai yawan kai komo zuwa ga masallaci da yawan zama a cikin masallaci. Wa rajulani tahabba fillahi, da mutane guda biyu wanda suka so juna dan Allah, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, suka haɗu a kansa sannan suka rabu a kansa. Wa rajulun talabathu dhatu mansibin wa jamalin, da kuma mutumin da mace wacce take mai matsayi da kyawu ta neme shi don aikata alfasha kenan, faƙala sai ce inni akhafullaha, lallai ni ina ji tsoron Allah, ya ƙi an sa mata abin da take bukata. Wa rajulun tasaddaqa, sannan kuma da mutumin da ya sadaka, akhfa, ya ɓoye wannan sadaka din nan, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har hannunsa na hagu bai san abin da hannunsa na dama yake bayarwa ba. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da mutumin da ya tuna Allah, ya ambaci Allah madaukakin sarki shi kadai, har idanuwansa suka yi kwalla.